Lauyoyin hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum sun nemi kotu ta bayar da umarnin mayar da shi kan mulki a Nijar. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ta ARA Digital. Lauyoyin hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum sun buƙaci kotun ECOWAS da ta umarci a mayar da shi kan mulki kasancewar hambarar da shi da aka yi da kuma tsare shi sun saɓa wa doka. An tsare da Bazoum ne tun bayan da sojoji masu gadin fadar shugaban kasar suka hambarar da shi daga mulki ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Sojojin sun zargi gwamnatin Bazoum da gaza magance matsalar tsaron kasar Nijar. Sai dai ɗaya daga cikin lauyoyinsa waɗanda suka garzaya kotun ECOWAS, Seydou Diagne, a bayanin da ya buƙaci kotun wadda ke zamanta a Najeriya ta yanke hukuncin cewar hambarar da shi da aka yi ƙarfi da yaji take haƙƙinsa ne na shiga harkokin siyasa. Kotun ECOWAS kotu ce wadda kan yanke hukunci kan ƙararraki daga ƙasashen yammacin nahiyar Afirka. Sai dai ba wajibi ne ga ƙasashe su yi amfani da hukuncin kotun ba, kasancewar babu takamaiman tsarin tabbatar da hukuncin. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin yadda dambarwar za ta ci gaba da kasancewa a tashar ta ARA Digital.